Ebi, juya jirgin nan, ga su nan zuwa, ga su can, maza ka juya jirgin nan. Kada ka samu damuwa kyale su. Ebi ka juya ka ce. Wai me yasa zan juya? Dalla ka ga nan yanki na ne, ka kwantar da hankalinka. Ni zan musu magana. Kai, ga su can a can. Ebi! Kai, halo! Su din mutane na ne, kada ku ƙara nan ku juya dalla. Kai, kan balai, wai, hey, juyawa, wai, kaga yanni da nu. Muje! Aliyan! Yi sauri Aliyan! Muje mana! Muje dalla! Ebi ya kira wa abokansa, muje can, mutane na da abokai mutane na can gurin, muje can. Mi sauri zama su kama mu! Come on everybody! Let's go! Tawa Gabriel! Aliyan dakata! Ku ƙaro gudu mana, ku to da gudu aka ce. Muje! Yawa ga helicopter can, mu karasa gurin zai sako su dauke mu kuto. Yawa taso ke bana. Kada ki da muje kize nan ku zata ko. Ku tsaya! Ke to! Muje kasa muje! Kun sauri maza ku zo kawo, ku to, ka hannu ku.